Masoya kallon Indian Hausa fim ga mu da sabuwar fassara Django. Wannan fim ɗin an sake shi kwanakin baya, yayi matuƙar kyau, wanda ya gan shi ya kalle shi. To wanda yake so ya kalle shi kai tsaye, ga namba nan na ajiye akan wannan bidiyo, ka ɗauka kai magana a WhatsApp. Ba wannan ba kaɗai muka tsaya ba, da duk ma fim ɗin da kake da buƙata kai tsaye kana sauke Indian Hausa fim a koda yaushe da zarar an sake shi, to ka ɗau wannan number waya ka yi magana kai tsaye akan WhatsApp, za ka sami fim ɗin da kake da buƙata, da ma wani fim ɗin da kake da buƙata. To kai tsaye da ma dukkan wani fim da kake da buƙata, kai tsaye ka ɗau wannan number waya ka yi mana magana a WhatsApp. To muna da tsarin da idan muka ɗora ka a ko ina kake, a duk inda kake, tsarin mu yana aiki. To idan muka ɗora ka za ka dinga samun kowane fim da zarar an sake shi. Da zarar an saki fim da ma dukkan wani fim da kake da buƙata a ko ina kake, a duk inda kake, kawai ka ɗau wannan number waya ka yi magana a WhatsApp. Za mu ma bayani yadda za ka dinga sauke Indian Hausa fim, da tsarin da za mu ɗora ka idan kana da buƙata a cikin ma tsarin ka ringa samun Indian Hausa fim ko da yaushe da zarar an saki Indian Hausa fim, kuma kullum ka ringa samun Indian Hausa fim. To da ma dukkan wani fim da kake da buƙata. To ka ɗau wannan number waya ka biyo mu akan WhatsApp. To kar a manta, idan yau ne farkon zuwa wannan channel ɗin, a yi subscribe, a yi like, shi ne zai baka damar samun sababbin fina-finan mu da sababbin bidiyon mu da zarar mun saki. To a biyo mu da kan wannan number waya a ko ina kake, a duk inda kake, a kowace ƙasa kake, ka ɗau wannan number waya kai kana sauke Indian Hausa fim, ka yi magana a WhatsApp. Za mu ɗora ka tsarin da za ka dinga samun Indian Hausa fim da zarar an sake shi. To a biyo mu da kan wannan number waya da ke kan screen.